ta shu barawa aka muka zo laira ta shu barawa aka muka zo laila ilallahu babu nada da tabbatar da babu mai sai kai ubangiji aka muka zo akwai karatun farkon shiga aji aka muka zo wanda ya san ka ke cewa na miji aka muka zo ka ba mu kowa cikin abin da ka nufe mu da shi da yin marabu isa ga mu kai gaci aka muka zo cikin aminci mai raye tabbaci aka muka zo yin mu gare kai san sa sauci aka muka zo da mun ne mu kai mana rabu kake baka duba aibun mu karbar mai kiran kake aka muka zo dan mun gaza da ta tashi mu kake aka muka zo da taimakon ka baje makiyan mu muke aka muka zo Allah ka jaddada aikin da kai kake tun kafin a ce da kai bayi addu'a sike aka muka zo salati ya girman yadda kake aka muka zo ga wanda daga kai yake daga inda kake aka muka zo asa ali da saban sa cikin alƙawarin kawaidil adil fardi da hamdu aka muka zo wanda wuya ba ta sasu si gudu aka muka zo ya da wuya a yakin gudu aka muka zo wadatuwar ruina da ke kai ta sarifin ta tun azala zara umulma aka muka zo durƙusa kuma gaishe da Fatima aka muka zo idan ta ce ai mana anya an gama aka muka zo mata fil lamari ya shiya warka aka kanta take a cikin shewu kayya aka muka zo malaika kayya a kira ka siniya aka muka zo dan Usmani da kai mun ka tuciya aka muka zo la ilaha illallah muhammad rasulullah majingina ta ahmad shabara aka muka zo daniya faira shewu baban shewu muka dogara aka muka zo cikin aminci muka furta sallama a zahiri da gaibiya alillahi barama aka muka zo da mama soya daga sashin alumma aka muka zo a yau fa kallo ya karkata a sama aka muka zo da kata an ce ga masu la ilaha illallah karkaja lissafi da mu ake aka muka zo ko ina ka tasirin mu yake aka muka zo cikin kuncin Allah da shi yake aka muka zo cikin makafi da mazan da kirgiyar daura martabar alaruriya duniya aka muka zo ku ba su amsa in sun ka tambaya aka muka zo garin mu gwamna aka yi wajiliya aka muka zo abinda bawa ya gina da shi ake ta sarifiya duniyar sa kadariya mun kadi aka muka zo ayayye a Allah ne kifadi aka muka zo rako a tafiyar shi ke zaman sidi aka muka zo ba ma nufin shari ga wanda ya yi nufin shari gare mu ko da akwa ya cuce mu kunjiya aka muka zo saboda ba ma kallon bashariya aka muka zo ubangiji shi aka shirya shirya aka muka zo abinda Allah ya yi umarni da shi muka rayar da ruhu kan ma akai tabbata muke aka muka zo abinda ya na kuwa kau da kai muke aka muka zo dare da rana tuba gare muke ya dairar zikiri mun kanan narke wajen wazifa kuwa saduwa muke aka muka zo a lokacin wuridi tarakin mu yake aka muka zo awwali kuwa tabbatar da mu yake aka muka zo masoyi da makiya yake shi suke kari da fice su fasa ni ma nawa na rike aka muka zo mai yabon mu da zakin mu dai suke aka muka zo da wala da dadi godiya muke aka muka zo abinda shi muna karba ne sulukin mu tarwata mun kiran yake aka muka zo babakurun mu abara mai tike aka muka zo saboda bishiya ce asalin sa sarki aka muka zo gani da jumala da banya kalifin maganar da nai da yan kareran dilalaki aka muka zo ya kudi igiyar shehu mu karshe aka muka zo karam mu ya kai sai ko fadi muke aka muka zo da so da kaunar juna muka kere muka tsari aka muka zo Allah gaban mu da bayan mu ya tare aka muka zo ginin mu har abada ya ku a ture aka muka zo muna zauna muke zaga duniya ba jirgi muke ziyara yan bani na iya aka muka zo da yin mar Abu Isa aka muka iya aka muka zo ko yau da Barhama na kan yi tuciya aka muka zo babban da faira tarfa wadanta mai gwada yaye shi bai iyawa wallahi ya gaza aka muka zo man dutse ya girma bangaza.
tayi girgiza haka muka zo na samarin faira ku kara aniya kafin gari ya waye ku saban kamara haka muka zo a yanzu ne ma muka fara famfara haka muka zo cikin abin da ya durgo daga faira haka muka zo wadatuwa ruyan ka so da daidai char zuciya cikin barama ba gardama haka muka zo san a bashi muradin sa ya gama haka muka zo abban alkasim da fadima haka muka zo dan rabona sai so gare ni Allah ka nufe shi ya fito ta ni shehu barama haka muka zo wayanzu yanzu koda da anjima haka muka zo a mai da dawa ta ta zama alkama haka muka zo babun wanke da ci dai man yi sneste abin nufin babu kwari akan cidin haka muka zo duniya ma sun ba mu tabbacin haka muka zo fate fate a cikin shehu barama haka muka zo a tabbacin